shege ne irinsa. Ha ba dai. Ai gayan shege ne. A ina. Ani bai buri. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Dan Allah in uwa tambaya nake. To Allah ya samu sani. Idan Popoto yayi waka sa zaka ji ce. Dan Allah me yake nufi? Wallahi tallahi malam ba mu sani ba. Daga fa inkiyar nan inkiyar yan iska ce fa. A'a. Yan iska yanzu a kofar gidan karuwa ka gan mu? Ai ba sai kofar gidan karuwa ba ko kuma gidan karuwa yin iskanci. Ai nan shagon ma nan wannan shagon naku da kake gani sai ka zo ka kawo harkar ka buge hankali kwance. Gayan nan yana da ganewa. Lalle ko fitacce ne. Akwai basira. Akwai basira. Kaga ya gano lagon mu. Akwai wani kaya a ciki. A shagon ko? Insha Allah. Rika gani. A dan. Allah ko Allah wallahi. Oh my God.